wani dan uwa ya aiko ya ce yana son malam tsakani da Allah, shi amma shi dan izala ne kuma na jin nasihun malam koyaushe da kuma wa'azi da ake yi, kuma yana godiya kan haka, kuma yana roƙon malam wani nasiha zai yi wa dukkan bangarori da na 'yan izala da na 'yan ɗariƙa har 'yan shi'a a wannan zamani da muke ciki na a haɗa kai da kuma nisanta abubuwan da su kare rigima, musamman a cikin social media da sauransu, abubuwan da suke kai ga al'umma baraka da batanci da rashin zama lafiya, a samu a yi nasiha a kai. To Allah ya saka mishi da alheri, in ba domin akwai haske ko nuri na imani a zuciyarsa ba zai yi tunanin wannan abu ba, amma babban abin da nake so ya gane kuma duk musulmi su gane abin da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama yana so da al'ummarsa su kasance wato abu ɗaya. To mumini dan uwan mumini ne, ba zai zalunce shi ba zai bar shi daga nasararsa ba zai kunyata shi ba, wato ba zai taba kuma arzikinsa ba, lalle wajibi ne. Kuma yake annabi yake la tadkhuluna aljanna hatta tu'minu wa la tu'minu hatta tahabbu, yake dukan ku ba za ku shiga aljanna ba sai idan kun yi imani. To imanin kuma baya inganta sai in kun so juna. To ya ce ala adullukum ala shay'in in fa'altum tahabbtum, bari nuna muku abinda idan kun aikata za ku so juna kuma za ku yi farin ciki da juna, za ku so juna. Afshu salama bainakum, ku yada aminci a tsakaninku. To afshu salama ba wai ganka shi assalamu alaikum mu ce ba, a'a, in kudure a raina cewa ba na nufin ka sai da alheri, kai kuma ba ka nufi na sai da alheri. Da wayannan jama'a da ya faɗe su dukkan su akwai malamai a cikin su, akwai manya a cikin su. Lalle a yi kokari a samu dama. Mu a Najeriya mummunan wannan abu ya same mu fiye da sauran kasashe. A haɗu a gyara abin da yake tsakani, maimakon kowane musulmi yana da kulli a zuciyarsa ga dan uwansa musulmi. Allah baya son wannan. Lalle musulmi, menene ra'ayinka, menene sha'aninka, wannan abun da ya shafe ka, amma a haɗu a gyara shi ya zama duk ya dace da sunna, ya dace da littafin Allah da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka tunanin sannan yana da kyau kuma ya yada shi a cikin mutane. Mu ba ma wato yayya ko kuma fada da kowa inda mutum yana imani, yana ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, yana aikata salloli da azumi da zakka da hajji, yana bin duk abin da Allah ya ce abi, yana barin abin da Allah ya ce a bari, to lalle a dukkan su ƴan uwa ne, bamu da wani karahiya gare su. Sai dai abin da ake bukata lalle a sake karatu a fahimci musulunci yadda ya kamata, a sake yin karatu har a fahimci musulunci. Musulmi dan uwan musulmi ne. Musulmi bai kamata ya kulla wani abu na ƙiyayya ga dan uwansa musulmi. Bayan shekaru nawa yanzu wasu ƴan uwanmu a ƙasashen gabas sai yanzu aka zo aka gane. Kaga da babban zanibi man kayi maulidi a Makka, amma yanzu gashi ana yi, alhamdulillahi ana yi. Ya faru ko bai faru ba? To ilimin ne ya kawo. In ana karatu ana ƙara ilimi, wayannan kungiyoyin da ya ambata duka insha Allah kiyayyar za ta fita kuma a koma abi annabi Muhammadu yanda ya faɗa. Yanzu misali sai ka ga mutum da ya faɗa tsakanin yan izala da yan ɗariƙa, faɗa ne akan wani abu zikiri. Annabi ya zo da alkur'ani, ya zo da cikin alkur'ani da yanzu ma muna cikin karatun mun ce in ya tashi sallar da safe, sallar dare ya tashi me yake yi? Yana kabbara goma ko haka, yawwa, yana gode wa Allah so goma, yana kaza ko ba haka, duk zikiri ne. To a shi dan uwanka sufi me yake yi? Ina ce astaghfirullah, la ilaha illallah. To kai wanda kana wa'azi na izala, kai ma kar ka yi zage-zage. Ka ga alkur'ani nan farko ma babu zage a jiki. Inda aka ce hamazin mashayin, wanda ya faɗi wannan shine ya halicce ka, kuma ya halicce wannan mutum, ya san duk abin da yake ciki. Amma kai duk abin da ka faɗa wa ɗan uwanka ba ka gaskata shi. Ko an gane abin da yake nufi? Saboda haka in kana ɗariƙa ne kana kashe, in dai ka zagi wani, Allah ba zai kama ka ba, daidai ba ne.
in kana izala ne kana zagin mutane ba abin da zai to ba daidai ba ne. Batun shi'a abin da yake tsakaninmu da su wani abu ne daban wanda bai kamata in shiga cikin sa nan don bai taso ba. Abin da yake tsakanin su da mutane abu ne wanda ya tashi tun zamanin sahabai, tun zamanin sayyidina Usman radiyallahu anhu da zamanin sayyidina Abubakar da Umar. Lokacin ne aka samu bambanci wajen khilafa. Shi ne nan muna karatu wani sahabi ya ce wa sitna Aisha kar ta sa baki cikin wannan abu. Ta da aka zo aka tambaye shi da zan shiga wurinta, shi ne Abdullahi yana ce da ina shiga wurinta da na je tare da kai, amma ni ba na shiga wurinta ga abin da na ga mutaki ta yi. To wannan duka dai bai kamata mu shiga a cikin su ba. Allah dai ya gafarta ma dukkan musulmi, Allah ya haɗa kansu ya haɗa zakatansu. Amma idan mun zauna muna wannan gaba da fitina a tsakaninmu, to ka san ko yaushe yaƙi zai ci mu. Maƙiyanmu suna da yawa a duniya, waɗanda su ba musulmi ba sun samu gaba. Musamman ba wai Afirka nan ba, karamu da ƴan uwanka na Afirka waɗanda kuna tare suna Christianity ko suna abin nan, gaban da yake tsakanin bai kai wancan ba. Waɗannan Europe da America da sauransu abinda suke kulla waɗanda suke bayan su ba ƙarami ba ne, abinda ba sa tare da su. Ka gani duk wannan kashe-kashe da ake yin ka bincika abu ne na duniya ba na lahira ba. Ka yarda ka kashe mutum 10,000 akan wani saɓani tsakaninku? To Allah dai ya haɗa zukatanmu, ya kyautata mana makoma, ya fahimtar da mu addini, kuma mu koma karanta sirar annabi sallallahu alaihi wasallam. A cikin sirar annabi akwai inda aka tsanta munafukai da kafirai. To ai ba kai waɗannan fa munafukai ne kafirai a zamanin annabi. Jibril ne yana sauka yana ce wannan munafiki ne wannan kafiri ne. Ko? To kai kuma wanda ya bata maka rai sai ka ce kafiri munafiki. Balle man kai ba haushe ne, kalmar kafiri munafiki kalma ce wato ko mace mata ga ɗanta shege, alhali ko shi ba shege ba ne. Ko ba haka ba? Ba nufin ta haka ba, amma dai harshe ya saba da wannan. To Allah dai ya kiyashe mu. Allah ya gyara mana halaye. Ya kamata dai dukan sarakunanmu na musulmi a Najeriya su yi kokari da malamanmu dukansu gabaki daya na sunna a haɗu a gyara abin da yake tsakanin musulmi, a haɗa kan mutanen Najeriya. Kun gani kaɗan bala'i iri-iri yana zuwa mana a Najeriya. Shin muna daidai tukun Allah yana kawo mana wannan bala'i? Akwai abin da ya karkata cikinmu. Allah ya gyara shi. Allah ya taimake mu. Amin.